Nura M Inuwa to shahararru, ina masoyan Nura M Inuwa, ina masoyan wannan jarumi, wato wanda jarumin nan ya zage damtse wato wajen kawowa wato masoyan nashi zafafuwar waƙa. Wato Nura M Inuwa ya zage damtse ya sa wato wajen farantawa masoyan nashi rai, musamman na arewacin Najeriya na garin Kano wato da kuma Katsina wato state. To mai sauraro, idan kana ɗaya daga cikin masoyan wato wannan babban jarumi Nura M Inuwa, za ka so ka ji wannan fitacciyar waƙa, ko kuma mu ce za ku so ku ji wato sharhin wannan fitaccen jarumi wato Nura M Inuwa. Tunda dai a yanzu ba waƙar nan muka zo muku da ita ba, amma dai za ku ji kaɗan daga cikin wato abinda wato Nura M Inuwa yake faɗi a cikin baitocin waƙoƙin shi, inda kuma yake da wato abin da yake faɗi a cikin waƙoƙin shi yana tasiri a zukatan wato musamman masoyan nashi a arewacin Najeriya. Wato wannan babban jarumi Nura M Inuwa yana da ɗumbin masoya wato a faɗin duniya da kuma faɗin Najeriya, musamman da ƙasashen wato ƙetare wanda suke makwabtaka wato da Najeriya, musamman Nijar, irin su Burkina Faso da ma kuma sauran ƙasashen. To mai sauraro, kada kuma ce mun zo muku da sharhin wato babban jarumin nan Nura M Inuwa. A gurguje muna so ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da za mu ɗora. Wato Nura M Inuwa inda yake godiya da dukkan masoyan nashi musamman na arewacin Najeriya, inda yake godiya yanda suke nuna mai wato ɗimbin masoyan shi, inda kuma suke nuna mai ɗimbin soyayya a duk inda ya daɗe bai waƙa ba, suke nuna damuwa akan haka. To mai sauraro, Nura M Inuwa ya shirya tsaf, ya tsaya ya tsara wato don ganin cewa ya farantawa masoyan nashi rai, musamman wannan shekara wadda muke cikinta ta 2024. To mai sauraro, kada ku mance tashar nan ce mai albarka mai suna Hausa 24 TV, wadda saba kawo muku sharhi wato akan mawaƙa na arewacin Najeriya hamma da tarihin da rayuwarsu. Kada ku mance, muna so idan yau ne farkon ziyartar ku tasha mai albarka mai suna Hausa 24 TV, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mu ɗora. Ni da naku za mu so mu jira yanku wato a comment section akan wato sharhi akan Nura M Inuwa. Mun gode sosai.